Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Dan Sokoto Channel 7. Yau zai muku bayani ne game da yadda za ku duba mass KYC. Na san da yawan ku ba su da labarin cewa an saki mass KYC. Sai dai ba su fara sakin na kowa da kowa ba, amma insha Allah za a sake shi. Dan wannan shine farkon zuwan ka danna min subscribe. Sannan ka danna min alama ƙararrawa. Yadda za ka yi shi ne bayan ka shigo file browser ɗinka ya nuna haka, sai ka danna inda aka rubuta KYC file, sai ka danna shi kaɗan, jira shi zai ɗan yi loading kaɗan, sai ka jira shi insha Allah zai buɗe. Yawwa to ka gani ga abin da suka nuno ma nan, kaga in kaga an nuno ma wannan yana nufin kenan ba a zo kanka ba, amma duk wanda yake shiga ya san cewa da farko ba wannan suke nunawa ba. To wannan shi yake nuna cewa an riga an saki, amma yana da saura, bai zo ga wasu ba. Ya zo ga wasu har sun fara KYC din su, amma wasu ba su fara ba gaskiya. To ya kamata ka zanka yi kana bincikawa. Sannan ina baku shawara ku mai da bayanin ɗinku yanzu ya koma da rana, saboda ko da an turo muku KYC in za ku ɗauki hoton national ID card ɗin ko kuma wani kati da za ku yi da shi ko driving license, to ya zan ku ɗauke shi da rana. Ka shigo nan in an riga an yi approve din KYC din, kawai za su baka dama ka yi shiga. Kada ku manta ku danna min subscribe, sannan ku danna min alamar ƙararrawa. Nagode.